Assalamu barkanmu da waraka, barkanmu da sake saurara ku a cikin tashar jakadan fasaha tare da ni Abdulbasit Musa. Inda a yau zamu yi magana akan taron baje kolin nan da ake yi a garin Los Angeles da ke kasar Amurka da ake cewa CES, wanda a cikakken bayaninsa shine Consumer Electronic Show, wanda taro ne da ake yi duk shekara a watan Janairu, wanda yanzu zamu dan koma bayan mu ga me ya faru a shekarar da ta wuce, wato shekarar 2019. Menene da me suka ja hankali a wannan taro? In kun biyo mu a cikin bidiyo na gaba za mu yi magana akan 2019 kuma da me suka ja hankali, wanda a takaicen takaicewa ku biyo mu. My watch like totally kind of all black irin totally chicks din sun fola mun totally dan su baba ne irin Taron CES taro ne da yake faruwa a duk watan Janairu, ku yi mana hakuri na ce Los Angeles, a garin Las Vegas, wanda akalla kamfanonuwa 3,000 zuwa sama ne suke zuwa wannan taro da akalla mutum 300,000, wanda abun da ya fi jan hankali a wacan shekarar, kamar yadda tarihi ya nuna cewa dama taron ainihi na talabijin ne, so talabijin wanda suke 8K da kuma monitor wanda in mutum yana editing ko yana game kwarai sun ja hankalin mutane sosai. Amma babbar TV da ta fi jan hankali ita ce wata TV da kamfanin LG suka yi, wadda ita ce ake cewa LG Signature OLED TBR, wadda TV ce da in kana kallo 8K resolution ne, wato ƙarshe kenan a wajen resolution a zamanin nan namu, wanda in kana kallo za ta fito, in ka gama kuma za ta nannaɗe ta koma cikin wata 'yar akwati, wanda akwati ma kamar ita ce speaker ta, wanda in dan gayu ne kai baka buƙatar ka siyi wata triloda ko kuma waye a zamanin iyaye da kakanni da aka amfani da su. Ce the wall wanda kamfanin Samsung suka yi, wanda an yi shi ne domin ganin cewa ka samu cikakken kallo. Bayan haka kamfanin LG dai sun yi wata talabijin da suke amfani da ita wajen ganin cewa ka rarrabawa girma yadda kake so. Bayan wata da suke kira wai ita LG Rose, wadda cab ne guda 4 suka yi amfani da shi wajen ganin sun haɗa ɗan irin fulawan nan ta masoya. I'm the reason why breakups exist, cause I'm the type of man that no woman can resist. So cool, get spitting, style of mine is fitting. I'm that kind of boss wonder, but I defeating. Got money, got cars, how did I get them made? She a side chick, suke bina kamar layin mai. They're begging for more, saboda flow ina is pleasing. Irin wannan hit in nake sa haters su yi freezing. I flow steady, ina su papa na season dan aljihu. Bayan nan sai kamfanin sun yi talabijoji QLED ne, OLED ne, LCD ne, wanda duk saboda ganin kowa da irin karfinsa, kuma cewa shi screen size ne. Kamfanonuwa irin su TCL, Bizio, Nokia su ma duk sun yi nasu abin nan din, wanda mostly su gaskiya LCD suka yi, ba ita wannan irin su QLED da OLED ba, wanda sun fi fitar da kala, sun fi tsada, sun fi kuma jin daɗin wajen kala. Ga mai ƙarfin aljihu bana ganin cewa shi LCD nan, tunda duka ba su quality su zaka kalla yadda ya kamata. 8K din ne dai kawai bambanci ne wajen kala da dan abubuwa. Kasan kuma mutanen mu da ganin cewa in wannan kamfanin ba a san shi ba kawai cana ne. So kamfanonuwa kwarai suna yin abubuwa masu kyau, da gasa Hisense ma duka suna kamfanonuwa ne da zaka sun yi wata talabijin ɗinsu da kamar projector haka, za ta yi ga screen ɗin a sama ga projector a ƙasa, zai ɗan haska ma sai ka samu abin nan. Tafi inda yanzu 'yan gayu suke kashe kuɗinsu, wato agoguna kamfanonuka daban-daban, wanda gaskiya agogunan da suka ja hankali kamfanin Apple ma baya ciki. Mafi yawanci wannan kamfanonuwa ne na America da China, wanda muna rasa wani abu ko kuma sako da wai shi menene smartwatch suke. Smartwatch an yi su ne domin ganin cewa mutane sun sanya lafiyarsu take ciki, ya bugun zuciyarka yake, saboda ana yawan samun yanzu kawai hatata lokaci ɗaya mutum ya faɗi ya mutu. To daga nan bincike zai iya samun record ɗin ya bugun zuciyarka yake na kamar wata 2 ko wata 1 baya. Wannan zai iya taimaka a sani, wanda kai kanka yana kamata, amma mutane suna siyan Apple Watch ne da kuma yawanci smartwatch kawai saboda kwalliya, ba wai saboda amfanin da zai musu ba. Wanda wannan smartwatch da aka gabatar a wannan sun ba da abin nan matuƙa, wanda akwai kasancewar
iyaye wani sa'in ana samun batan yara ko satar yara, to in suna ɗauke da wannan smartwatch din zaka ga ba su da matsala, iyaye za su iya tracking ɗin duk inda 'ya'yansu suke. Kuma ko da yara suna yawo, iyaye za su iya sanin cewa ok ga inda na saka iya ɗana zai je, yana fita za ka iya samun irin ɗin alert ko kuma wata sanarwa na cewa akwai fa dead zone, wato kamar ya shiga sambisa duka sa wannan. Kuma za ka iya tura ɗanka message ta cikin wannan shi ainihin agogon da yake na yara, na a voice note ne ko kuma su karanta, wanda ƙanana ne masu kyau, wanda yara dai ƙwarai za su kalla su ji daɗin su. Wayar Royal Flex Bar ita ce za ka iya amfani da ita a waya ko a tablet ko kuma ka manna ta a jikin hula, duka dai a nan saboda samun cigaba da shine aka samu. Bayan wannan abin da ya ji hankali shine wani kamfani da suka yi wani abin da za ka shiga mutum hudu, direba da mutum hudu su hau a kai su, kasancewar irin mutanen Lagos da suke fama da mahaukacin gosulo, to wannan zai taimaka musu. Bayan nan, wanda sun ce a shekarar 2020 zai fita. Bayan nan sai akwai abin yin biredi, wanda biredin baya yin su da yawa amma kwarai za ka samu biredi irin masu son biredi da zafin nan fresh. So wannan an yi shi ne sai saboda sai irin abin motsa jiki haka da kuma abubuwan riƙe waya. Za ka in kana son ka ɗan koyi yadda ake naushin mutane, to kwarai da gaske daga shi nan. Sai wata mota kwarai, ga su nan abubuwa daban-daban. 5G a nan aka fara testing ɗinsa. Wanda abu na gaba shine kamfanin Suke sun yi wani robot da yake dan aike, domin ganin cewa an aiki wannan robot din ya je daga wancan tebur zuwa wancan tebur. In kuma a restaurant aka saka shi, wato ba tare da an bata ma rai ba, ka samu abincinka cikin sauri, ka sa me zaka yi order, in ya je can ya dawo ma da abincinka. Wanda bayan nan sai wani kamfani da suka yi duba ga irin matsalar mu ta Afirka, wato yadda babu wuta kuma ɗalibai suna shan wahala, suka yi wani abu wanda samansa kamar irin nonon saniya, wanda ɗalibi zai zo ya jona wannan batirin wanda shine ɗan fari, ya jona ya caji, in ya dawo gobe ya je gida ya karatu, in ya dawo da safe zai iya kuma jonawa ya samu caji, wanda wannan zai taimaka ilimi kwarai da gaske. Wannan bidiyo ya kasance ya sanar da kai ko kuma ya ilmantar da kai akan abubuwan da suke sababbi na duniyar fasaha, kuma ka ji daɗin sa, ka danna subscribe button, ka maki ƙararrawa. Kar ka manta cewa like button in ka nuna cewa ce ka ji daɗin wannan shiri. Yanzu ni Abdulwasi Musa nake cewa a zauna lafiya, a huta lafiya, sai an